ina fata shugabannin tsaro na sojoji na ƙasa da na ruwa da na sama da ƴan sanda da ƴan sandan ciki su ci gaba da tunani da tsoron Allah su yi aikinsu su riƙa zaro masu izgili daga cikinmu ana hukunta su wannan haƙƙinsu ne ko sun yarda ko ba su yarda ba Allah zai taimake su ina so kuma ina fatan kun saurare ni ku fahimce ni na ga muku na tashi tun daga ƙarni na kamar ku Friday night Katsina state a Nigeria kun mu fara magabata ubangiji Allah iyayen su bakin cikin da ya sami saboda haka a rantsuwa da ni da alqur'ani in tsare kundin mulkin Nigeria na 29 da watan 5 shekara 2023 dole in sauko